kamar yanzu a ce akwai fa kafa sai ka zo kana kwaikwayar yadda ike tafiya, wannan izgilanci ne ko ba izgilanci ba ne? Izgilanci ne. To haka aka dinga ɗora tunaninmu cewa haka 'yan izala suke wa annabi, wai koyi suke da shi. Aya sun faɗe ta ne a iya tunaninsu, waɗanda suke gayawa ba za su zo lokacin da za su gane ƙarya aka yi ba. Da haka idan za ka yi wa abokin faɗanka rashin adalci to taimaka maka ke kai baka sani ba. Mas'alar Malam Lawan duk da lokaci ne a ƙure. Misali a ce mutum ne babban mutum mai daraja wanda ike ɗinkuna ɗinka manyan kaya, shaddoji masu tsada, yadika masu tsada, saboda Allah ya yi mar sutura. Sai wani don in nuna cewa yana ƙaunar wannan attajirin mai wannan suturar, sai ya shiga bola ya tsuntsunto wasu tsummokarai sai ya haɗa mar a kayansa, ya ce wannan za su ƙara wa kayan alhaji yawa, duk nasa ne. Sai wani izo ya ce a'a wannan tsimman ba na alhaji ba ne, wannan ba na alhaji ba ne, domin wannan tsimman mahaukaciya ma ai sai ta sa, ta za a ce wannan kayan alhaji ne. Sai wasu ka ce kaga wannan baya ƙauna alhaji, ya rage wa alhaji kaya, ya rage wa alhaji kaya. To wannan shine kusan ƙabiyar da take faruwa. Su ahlus sunna duk abin da yake tabbatacce ingantacce shi suka yi imani za a jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗanda suka saba wa ahlus sunna, su abinda suke ɗauka su yi wa annabi ƙarya don su ƙara wa annabi matsayi, wannan ba laifi ba ne, wanda kuma su wannan ya saba da fahimtar ahlus sunna. Duk abin da za ka jingina wa annabi, ka jingina wa annabi abu mai tsada mai daraja, saboda shi ɗin mai tsada ne mai daraja. Amma ba za ka jingina wa annabi abin da yake riɓaɓɓe kuma ka ɗauka wai abin arziki kai ba. To galibi waɗanda ba sa zuwa makaranta da an ce wane ya zagi annabi kai su ma sai su ɗorar haka. To wannan kuma rashin adalci ne. Ba yadda za a yi mutumin da karantarwarsa, wa'azantarwarsa, zirga-zirgarsa, duk abin da ike a rayuwarsa ƙoƙari ike ɗora jama'a akan abu ta farkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da wanda in ka ce kyale duk waɗanda ka saba bi zo ka bi annabi sai iga wannan tsokanarsa kake yi. In aka ce da kai tsaya kai alƙalanci tsakaninka da Allah, tsakankanin waɗannan mutanen guda biyu, wane ne tsantsar mai ƙaunar annabi? Wannan na farkon ko wannan na biyu? Na farkon shi ca ike cewa rabu da kowa zo ka kama annabi, shi kuma wannan sai ice a'a ka dai haɗa ma da wani, ka dai haɗa ma da wani. Sannan in ya tashi bayanin kuma ya fi fito da bayanai, ya fi ɗaukar lokaci mai tsawo ina bayani akan wancan wanan ba akan annabi ba, amma kuma ikan manna bayanan wancan ɗin a jikin bayanin annabi, amma